Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kulli nafsin za'iqatul maut. Dukkan mai rai mamaci. Mu ma muna nan muna jiranta kuma dole za ta zo gare mu. Amma wallahi lokacin da na samu labarin rasuwar Nura Mustapha Waye, na kaɗu sosai don har sai da zazzaɓi ya kama ni. Mahaifiyata ta rasu, mahaifina ya rasu, na sani cewa kowa zai mutu, amma tabbas mutuwar shi ta taɓa ni, ta bani rawar jiki sosai. Wallahi kuwa ba don komai ba, saboda ni mutumin yana burge ni duk wanda yake son annabi yana burge ni Nura Mustapha Waye. Na ji mutuwar shi sosai, kuma ina mishi fatan saduwa da masoyin shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fim ɗin shi na Izzar So, wannan fim ya ba da gudunmawa sosai wajen ƙara sanin daraja addu'a da kuma tsayuwa akan turba ta gaskiya. Kowa ya ga yadda fim ɗin yake tafiya, to inda a ce duka fina-finan Hausa irinsu ake yi, ai wallahi da tuntuni an wuce inda yanzu ake. Dole ne rasuwar Nura Mustapha Waye ta taɓa mutane. Allah ya ji ƙanka, Allah maka rahama. Haƙiƙa rashin darakta Nura Mustapha Waye babban rashi ne ga dukkan masoyin annabi, ba ga iya masana'antar fina-finan Hausa kawai ba. An yi rashi. Allah ya ji ƙanka darakta Nura Mustapha Waye. Allah ya sada ka da masoyinka. Darakta Nura Mustapha Waye mutumin kirki ne, mutum ne da ko da yaushe babban burinsa ya ga cewa an tsayu akan tafarkin soyayyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ka samu mutum baya kallon fina-finan Hausa, amma tun da aka fara shirin Izzar So, mutane da dama waɗanda ma ba sa kallon fina-finan Hausan sun karɓi shirin Izzar So da muhimmanci, suna kallon shi, ba sa bari ya wuce shi. Saboda mene? Saboda shirin Izzar So ya zo da salon da ba a san shi ba a cikin fina-finan Hausa. Kai, darakta Nura Mustapha Waye, ba za mu daina kukan rashinka ba. Allah ya gafarta maka, Allah ya yafe maka, Allah ya sa aljanna makomarka, Allah ya haɗa ka da masoyinka, annabinmu, shugabanmu, habibullahi, aminillahi, rasulillahi, sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Nura Mustapha Waye bai ji tsoro ko shakka ko tunanin cewa ai fim ɗin nan ba zai karɓu ba. Haka aka saka addini, aka saka soyayyar annabi, aka saka ƙarfin addu'a da tsayuwa akan turba ta gaskiya a cikin Izzar So, wanda wannan shine jigon ɗaukakar wannan fim na Izzar So har ya kai inda ya kai. To wannan ƙalubale ne a gare ku 'yan industry, ƙalubale ne a gare ku daraktoci da furodusoshi. Me yafi wannan daɗi? Ka tafi ana son annabi shi ne ya ba darakta Nura Mustapha Waye nasarar da ya samu a lokacin rayuwarsa. Saboda haka 'yan uwa, ko da wasa kada mu yi wasa da soyayyar annabi. Wallahi a cikin soyayyar annabi akwai sirrika masu dama. Duk wanda ya so annabi, ya tsaye akan sunnar annabi, sai ya cimma nasara, ko da ko dukkan duniyan nan maƙiyansa ne.
mu so annabi, mu riƙe annabi, mu so annabi, mu riƙe annabi. Wallahi soyayyar annabi ita ce kankat a cikin duk wata soyayya. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kana hawa TikTok, maganar rasuwar Nura Mustapha Waye ake yi. Kana hawa Facebook, maganar rasuwar Nura Mustapha Waye ake yi. Kana hawa WhatsApp, maganar rasuwar Nura Mustapha Waye ake yi. Kana hawa kan Instagram, maganar rasuwar Nura Mustapha Waye ake yi. In ka zauna da mutane a waje, maganar rasuwar Nura Mustapha Waye ake yi. Me yasa haka? Saboda Nura Mustapha Waye masoyin annabi ne. Ina jaddada muku, akwai sirri a cikin soyayyar annabi. Mu riƙe annabi, mu riƙe annabi, mu yawaita salatin annabi, za mu ga falala a cikin al'amuranmu. Ina yi wa dukkan masoya annabi ta'aziyyar rasuwar Darakta Nura Mustapha Waye. Ina yi wa dukkan 'yan fina-finan Hausa ta'aziyyar rasuwar Nura Mustapha Waye. Ina addu'a ga mamacinmu Nura Mustapha Waye, Allah ya kai rahama da haske cikin kabarinsa. Allah ya gafarta masa. Allah ya haɗa shi da masoyinsa. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ka kyautata ƙarshenmu. Allah ka ba mu sa'ar tafiya. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka bar mu da annabi. Allah ka bar mu da annabi. Allah ka bar mu da annabi. Tabbas ba ƙarya, ku sani Asiya Baba masoyiyar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ce. Kuma duk inda na ga masoyin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba na wasa da shi. Allah ka bar mu da annabi.